Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tijjani Amar Abdullahi ta Hansi. Ɗan Arewa, mai kishin Arewa, mai san Arewa, mai kuma san Arewa ta koma ƙasar zaman lafiya kamar yadda take a baya. Masoyin Najeriya. Yau na zo da magana ne akan Yunusa Yalo. Yunusa Yalo kamar yadda muka sani wani ɗan jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Kura, wanda neman kuɗi ya kai shi jihar Rivers wato Port Harcourt, inda a can soyayya ta haɗa shi da 'yar garin mai shekara 18. Ya ce ba zai aure ta ba sai dai in za ta musulunta. Ta kuma amince za ta musulunta har ta biyo shi garinsu na Kura, inda anan ta musulunta. Iyayenta a can suka rubuto takarda cewar ya sace ta ne, saboda haka suka biyo shi Kano da wannan takardar da taimakon ƙungiyoyinsu na Kiristoci. Cikin ikon Allah suka samu lusarar gwamnati ta kuma amince musu tare da damƙa Yunusa Yalo a hannun mahukunta da bisa jagorancin sarkin da ya bar karagar Kano wato Sunusi Lamido. Tunda aka tafi da Yunusa Yalo aka yanke masa hukuncin shekara 25, aka yi appealing, har yanzu kotu ta kasa zaman ma da ya kamata a ce ta yi. A shekarar 2020 mai girma sanatan Kano Kabiru Gaya ya yi alkawarin shiga lamarin, amma har yanzu shiru kake ji, malam ya ci shirwa. So yanzu lokaci yayi da 'yan arewa ya kamata mu yi kishin kanmu. Ku tuna ishu ɗin Devora kawai ya ishe mu ishara cewar lalle mutanen can sun shirya kuma suna son 'yan uwansu. Yunusa Yalo menene laifinsa? Yunusa Yalo me yayi? A arewacin Najeriya muna da shugaban ƙasa, muna da Senate President, muna da Chief Justice na ƙasa baki ɗaya, kafin ya sauka ɗan arewa ne. Amma duk waɗannan mutanen babu wani taimako da suka yi wancan bawan Allah Yunusa Yalo. A Kano State muna da sanatoci guda 3, muna da gwamna, muna da 'yan majalisu, babu wani wanda ya kai motion majalisa cewar wancan bawan Allah bai da laifi a yi masa adalci. Ya ilahi, wannan wace irin al'umma muke ciki, wadda ba ma son kanmu kuma ba ma son ci gaban kanmu. Tabbas ya kamata arewa mu hankalta, mu buɗe idanuwanmu. 'Yan uwana masu saurare na, da Allah wannan saƙon namu ne gaba ɗaya, mu yaɗa shi, mu yi ihu, mu yi ƙara inda za a ji mu, har wannan bawan Allah ya sami justice. Ina roƙonku da Allah da Annabi ku taimaka mu haɗa hannu da hannu wajen ceto wancan bawan Allah wanda bai yi kuskuren komai ba face soyayya da aure. Yunusa Yalo yana da buƙatar justice. Da wannan nake nuna gazawar duk wani ɗan siyasa na arewacin Najeriya a fuskar taimakon al'ummarsu idan ta kama ta harkar shari'a. Tabbas Yunusa Yalo bai da laifi, ya kamata a bibi kes ɗinsa. Sans a duba.